الشيطان الرجيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kinan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin talata 25 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 12 ga watan 5 miladiya ta 2026 majalisinmu na karatun littafin iziya na babban malam musulunci Aliyu Al-Maliki muna magana akan faslun fil fara'idi was sunani wal adab fasalin da yake karantar da mu abubuwa da suka zama dole a kanka da kuma abubuwa na sunna da kuma abubuwa na ladubba da ya kamata a ce kana musulmi ka lazimta mun yi gaba ta farko zamu tashi inda malai ya ce wa anna sifatihi aidan wajibatul wujudi ana so kai mukallafi dole ka sani kana musulmi dole ka sani cewa sifofin Allah madaukakin sarki kuma wajibatul wujudi dole ne ka tabbatar wa Allah samuwar wannan sifofin ga shi Allah din wayannan sifofin ta ta'allaqu bi jami'i juz'iyat suna da alaka ne da dukkan ababan da suke a rarrabe wal kulliyat da abubuwan da suke kuma a dunkule wal mustahilat da abubuwan da suke ba za su yi banda za su yi Allah ya sanya za su yi wa gairiha da wasunsu anan malam yayi magana akan wani tushe ne mai ƙarfi cikin tushen musulunci kuma tushen shine bayani akan ana so dukkan musulmi yana da wani ilimi na sanin sifar Allah Allah madaukin sarki da ya halicce ka yana da sifofin da sanin wayannan sifofin zai taimaka maka wajen sanin waye Allah sannan kuma zai taimaka maka wajen ƙara maka imani da ƙara maka kusanci ga Allah akwai sunayen Allah madaukakin sarki da suka kunshi sifar Allah akwai sunayen Allah da a cikin wayannan sunaye akwai sifar Allah amma akwai sifofin Allah da kuma ba su kunshi sunayen Allah ba satin da ya wuce mun faɗi cewa dukkan sunan Allah maɗaukakin sarki to sifa ne na Allah amma kuma ba kowane sifar Allah bane ke zama sunan Allah wannan dole ka sani duk wani suna ka ce ka wannan sunan Allah ne ya tabbata ya inganta to sifa ne na Allah amma hakan samu wata sifa ta Allah amma bai zan sunan Allah ba kamar albanna mai gini was samaa banainaha bi aidin wa inna la musi'un Allah ya ce sama muka gina ta da hannayenmu ba ka ce Allah magini ba yi babu Abdul Banna bawon magini dhul quwwatil matin sifa ce ta Allah ma abocin karfi tabbatacce amma ba sunan Allah madaukakin sarki bane da haka al-ghadab sifa ce ta Allah Allah yana fushi ghadiballahu anhum Allah ya fushi da su wa la'anahum ya tsine musu wa adalahum azaban muhina ya tanda musu azaba ta wulakanci ba za ka ce sifar Allah ko ta kuma suna anan ba Abdul Gadibu bawon mafi fushi ba a'a to amma dukkan inda ka samu sunan Allah to wannan suna aikin sifa yake yi sifar Allah ne amma ba kowace sifa bace kuma take zama suna ga Allah sanin haka yana da matsayi babba a cikin addinin musulunci dan ba za a zo a kai matakin da bai kamata ka jingina wa Allah ba kana jingina masa abin da ya kata kuma baka kore wa Allah ka jingina masa wanda ya kata ka jingina ka kore sanin wannan shi yasa ka iya tantance abu kaza ya dace ga Allah abu kaza bai dace ga Allah madaukakin sarki ba Allah madaukakin sarki duk lokacin da kuma ya tashi yin magana akan wata sifarsa to sai kaga abin da yake faɗa din na sifarsa da maganar da ubangiji yake tana da alaka da sifar Allah misali Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna Allah madaukin sarki yana da fa sunayen sai Allah ya ce kyawawa kenan duk sunan da ba mai kyau bane ba sunan Allah bane
yanzu ka muka ce Allah yana fushi in ka ce Abdul Ghadib bawan mai fushi ai ba mai kyau bane ba suna mai kyau bane to ba zai ka jingina Allah ba shi dukkan sunayen Allah kyawawa ne Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir duka sunayen kyawawan sunaye ne to Allah sai ya ce fad'uhu biha in za ku yi addu'a kuna da bukatu ku duba menene cikin sunayen Allah ya dace da bukatarka sai ka kira Allah da wannan sunan sai ka roƙe shi bukatarka arziki kake nema akwai sunan Allah ar-razzaq inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati matin akwai sunan Allah al-ghani wadata kake nema wallahu huwal ghaniyyul hamid akwai sunan Allah sarki mai bayarwa ya wahabu an gane ya habu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur kaga ce ya wahab Allah kane ya bada kyautan da ka bada kyautan da to shi sai Allah ya ce wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi ku kyale dukkan wanda suke kutse cikin sunayen Allah ba so kai kutse a abin da Allah bai ce sunan shi bane ka ce sunan Allah ne ko abin da Allah ya ce sunan shi ne ka kore ba a so kai wannan kutsan iya inda Allah ya tsaya nan ake so ka tsaya iya inda Allah ya ce ka je nan ake so ka je sai Allah ya ce wadda suke kutse cikin sunayen Allah sai ji zauna makanu ya amalun Allah ya ce da sannu za mu saka musu abin da suka aikata mummunan aiki ne karka yadda ka zo ka jingina Allah sunan da ba sunan shi ba hadari ne babba ko mutum ba a yadda ka jingina masa sunan da ba nashi ba musamman sunan uba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wadda yake jingina kanshi zuwa ga wani wadda ba mahaifinsa ba an haramta mashi jin ƙanshin aljanna wannan ba babanka bane amma saboda babanka talaka ne kanin babanka ne shi ko mai kuɗi ne kana gidan shi anan ka girma sai ka ce shine babanka kana amfani da sunansa a makaranta ina babanka sai ka ce wannan shine mahaifina wai ga can mahaifinka a ƙauye na fama da itace ba a yadda ba sunan babanka dole za ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah dole babanka nan da ya haife ka shine babanka mamarka da ta haife ka ita ce mamarka in ummahatuhum illa allai waladnahum mamarka Allah ya ce ta haife ka babanka shine wanda ya haife ka wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu wanda aka masa haifuwa shine uba Allah ya ce dan shi ne alwaladu lil firash hadisin bukhari manzo Allah ya ce da na uban da ya kwanta da da na uban da ya auri uwa ne wannan mutumin matan da kashin shi take ko da a can tai ciki a waje inda tana kashin aurenka kafin ta haifa ka kore ba ta haifu ko da yayi kama da makwabcikar kuke gidan haya tare danka ne dole haka za ka hakura ka karba kafin a haifu ne kake da dama kai cap kamanya kafin a haifu ne ake da dama a yi li'ani ta haifu annabi ce ɗa na shimfiɗa ne na uba ne ka karunguma ka gode wa Allah kai ta ka jarrabawar kenan roƙon Allah da Allah ya ce mu roƙe shi din nan walillahi asmaul husna Allah yana da sunaye kyawawa fad'uhu biha ku roƙi Allah da su ta shafi du'aul ibada da du'aul mas'ala muna da addu'a kala biyu akwai du'aul ibada addu'a ce amma ta ibada misali idan muka gama sallah muka ce astaghfirullah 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 wannan kaga addu'a ce amma ta ibada ai ba roƙo a ciki cewa kai na tuba subhanallah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar addu'a ce amma ta ibada lada ake baka amma du'a'u mas'ala ita ce addu'a da zaka daga hannu ka gaya wa Allah matsalolinka Allah bani da mata ya Allah ka bani mata ni din fa ina da mata fa ba ni nake ba misali nake bayarwa to Allah madaukin sarki ina ni talaka ne Allah ka azirta ni a wannan kuma haka ne Allah ka azirta mu duka yawwa ashe ko yana son kuɗin na baka ni kaɗai ne nake ka gane ai duk abin da zaka roƙa to wannan sunanta du'a'u ibada amma kuma malamai suna cewa ana so idan zaka roƙi Allah du'a'u mas'ala kai ana so idan zaka roƙi Allah du'a'u mas'ala kai shimfida du'a'u ibada
shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin jami'ar Tirmidhi a masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani a gefen masallaci ya daga hannu ya yabi Allah yayi salati ga annabi ya faɗi bukatarsa ya sake gwada Allah yayi salati ga manzon Allah annabi ya ce kun ga wannan mutumin ya bi right protocols na roƙon Allah duk wani protocol da ake so ka bi duk wani tsari da matakai da ake so ya bi na roƙon Allah ya bi kawai yanzu ya koma ya jira lokaci dan Allah ya karba to kaga da ya yabi Allah yayi salati ga annabi kaga yayi du'a'u ibada ka karanta Fatiha kai salatin annabi kai ya hayyu ya qayyum ya bi rahmatika astaghisu wannan duka kana shimfiɗa ne sannan sai ka zo ga ya Allah damuwarka ka sake yaban Allah ka sake rufewa da salatin annabi shimfiɗa ne mai kyau du'a'u ibada kafin da mas'ala ta zo ko da kuma ka ce ya Allah madauki ya Allah ka bani mota ya Allah ka bani gida ya Allah ka bani kaza Allah zai karba ba zai karba amma kuma duk abin da ka sani yana da tsari ko da zai yi a layin da ba abin right tsarin ba amma idan da an bi tsarin sai ya fi armashi kuma sai ya fi inganci kuma sai ya fi zuwa da wuri Allah ya sa mun gane to da haka ana so mutum ya zama yana roƙon Allah madaukin sarki da du'a'u ibadarsa da du'a'u mas'ala sannan malamai suna cewa duk lokacin da damuwa ta so wa dan adam a rayuwar shi wallahi kar kome kidima shi ya sa a ransa cewa akwai Allah Allah kuma mai ji ne Allah kuma mai gani ne shi Allah ne ya ce ku roƙe ni ya ba da tabbacin zai ansa mana in ka roƙe shi daɗi yake ji dan na hannun shi ba mai karewa ba ne Allah maɗaukin sarki jiranka yake ma ka roƙe shi dan ya baka bayan ɗan adam ba ne Allah ya jira fa yake ka roƙe shi cewa yake ka roƙe ni kana roƙon shi yana son ka yana ƙara ƙaunarka iya naciyarka ga Allah wajen roƙon shi iya ƙaunarka da Allah yake yi iya yadda kake babbasarwa baka san roƙon Allah iya yadda Allah baya son ka to shi yasa Allah madaukin sarki yace idan bawa ya masa laifi to ya sani cewa yana da ubangiji mai yafiya shi yasa Allah ya daga cikin sunayen Allah akwai at-tawwab idan laifi ka wa Allah sai ka ce ya rabbi anta at-tawwab tub alayya anta al-ghafur aghfirli Allah kai ne mai gafara Allah ka gafarta min aghfirli ya Allah ya rabbi anta al-ghafur Allah kai ne at-tawwab ka fashe da kuka dan adam ma kake masa kuka dan karba ba hannunsa ballantana Allah nawa ne mutane suke wa mutane kuka nawa dan karba ba hannun mutum nawa hakan nan sannan idan duk abin da zaka yi in dai da harshe zaka yi magana to Allah ya ga ka cewa as-sami'u Allah yana ji dokan da kake magana kana faɗan bukatunka Allah ya gaya maka cewa fa ina ji Khawla bintu Tha'laba ta kawo ƙaran mijinta da ya mata zihari wajen Annabi a lokacin mijin ya mata zihari a da kuma idan ka mace zihari kai ba aurenta kuma wani a duniya ba zai taba aurenta ba haka za ta yi mutuwar kasko mutuwar kwando wallahi da haka yake ta ce ya manzo Allah ya aure ni budurwa na haifan masa yara na shayar da su jikina ya lalace ba wanda zai aure ni ya zo ya min zihari ya manzo Allah ina zan je manzo Allah ya ce to in je ki haƙuri ki jira Allah ya kawo miki mafita ta ce ya manzo Allah a dai duba lamarin nan annabi ya ce to ai sai mun jira Allah madaukin sarki ya kawo mafita ta ce to ni dai ya manzo Allah ina nan Allah nake roƙo ya kawo mafita amma dai annabi zan zauna har Allah ya kawo mafita Aisha tace ina tsakanin inda suke da bayan kawai dan gane bana ma jin me take faɗa sosai kawai sai ga annabi ya fara zufa malaika ya zo da kasami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahi yasma'u tahawurakuma Allah ya ce wannan ja'in da kuke tana faɗa kana faɗa tana faɗa Allah ya ce din naji sai Allah ya ce inna Allaha sami'un basir Allah ya ce abin da kuka faɗan fa naji kuma na ga case ɗin da ya faru tsakaninta da mijinta kuma na ga zaman ka da ita ya Muhammad Aisha ta ce Allah mai ji ne sosai kuwa jin Allah ya fi na kowa tsakani na da su dan gane Allah na saman bakwai within some seconds malaika Jibril har ya kawo sako Allah har ya ji kai ne kake tunanin da zaka roki Allah sai ka da a'a manzo Allah ya ce idan za ku roki Allah kada ku daga muryar ku sahabbai suka ce a qaribu rabbuna fanunajihi an ba'idu fanunadihi
Allah a nesa yake mu kwada mai kira ko a kusa yake mai rada sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib in sun tambaye ka ina nake Allah ce ga ya musu ina kusa in za a yi roƙo ba sai ta ya Allah ya Allah ya Allah ka bamu ya Allah ka bamu a'a haba ba daidai bane ai shi Allah bai san wannan hayaniyar da ihu kawai in zaka roƙe shi ka motsa bakinka Fadlullahi al-Jilani yace kana ganawa ne da Allah wannan wani suru ne kuke yi shi Allah kuma idan ana surra shi baya so a sa masa wani ku yi kuna ganawa ne kai da Allah kuna magana yana jinka kawai ka motsa bakinka ka faɗa Allah ya riga ya ji a wajen kana yi a wajen zai baka babu ruwansa an gane sannan idan ka ɓuya kai abu na alkhairi ko na sharri sai Allah ya ce ka sani inna Allah latifun khabir Allah ya ce duk abin da kuka yi imma alkhairi imma sharri Allah ya ce wallahi sai na ba ku labarin shi a gobe kiyama zan gaya muku cif littafin ka za a karanta maka kai wani wajen Allah ya ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba da kanka za a baka littafin ka ce ni sunana Abubakar Audu ko Mustafa ko Nura Usman kowa zai dauki littafinsa ya karanta wa kansa Yahaya Suleiman Kulum Muhammad Sani Ahal kowa wallahi alazim ikra kitabak Allah ne zai baka littafinka a hannunka a ce ka karanta kuma sai ka karanta kar ka ce ba za ka koyi baki ba a lahira kowa ya iya baki a nan ne baka iya ba a lahira ka iya a lahira kowa ya iya baki kuma sai ka karanta dole kuma kowa yana ji ba wai ba za ka zo karanta ina rana kaza na yi kaza karfe kaza da minti kaza na yi kaza in juwa dukkan duniya shiru za mu yi a kira ka hau sama ana kallon ka ka ɗauki littafinka kowa a duniyan nan yana jin ka tsit za a yi mala'iku su yi tsit bayi su yi tsit kuma kana karanta abin ga bidiyon ka ga kai ɗin gashi kana yi ana kallo ga kana karantawa in karatun Qur'ani kai ga kanan ka dauki Qur'anin kana karantawa rana kaza karfe kaza da zuwa kaza na karanta izu 1 ana karanta izu 2 rana kaza karfe kaza nayi abu kaza rana kaza karfe kaza nayi ƙarya ne ga kanan kana yin ƙarya din ka gama sai Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma hasiba Allah sai shi to kai yanzu ka wa kanka hisabi in yanzu abin da ka karanta ko kanka ka zaɓan ma kanka gida ina za ka je ka evaluation ai ka san me ka faɗa da yawa in ka faɗa kai da yawa ka sani in ka faɗa shari da yawa ka sani kai sai ka ce to ya Allah abubuwan da na faɗa alkhairi sun fi yawa akan sharri na a assessment ina ya Allah aljanna fa Allah zai ce to dama aljanna ne je ka wannan fallata ce na datar da kai kai in sharri suka ce Allah abin da na karanta sharri yafi yawa da haka tunda sharri yafi yawa kuma wuta ce makoma ta sai Allah ya ce to ga ta can kuma je ka shiga kuma shi matsalar littafin babu abin da babu kada ka cewa akwai abin da littafin zai skipping babu skipping wa qalu ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadiran Allah ya ce ɗan wuta arna za su yi ma li hadha alkitab shi wannan littafin wani littafi ne haka la yughadiru saghiratan bai ha'inta abu dan kankari sai ya kawo wala kabira duk girma abu har tsaki sai ka gani tsaki da kake yi in an maka abu kai tsaki it depends on wa kawai tsakin Abdullahi dan Abbas dan me yasa kai tsakin sai an ya har tsaki rana kaza na yi tsaki ma wani babba ne ya girme ni rashin kunya ne ai rashin tarbiyya ne har sai ya kawo duka wajadu ma'amilu hadiran Allah ya ce duk abin da kuka aikata kakaf za ku same shi a rubuce sai Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada dama tsarin Allah shine bai zalunta bawa komai me Allah zai da ya zalunce kai din waye nawa kake a tunda Allah ya halicci duniya tun daga annabi Adam har zuwa yanzu gaba da ba san adadin shekaru miliyan da duniya ta yi ba Allah ya rasa wanda zai zalunta sai kai kadai kafi mutanen bakin fuska ne duk abin da kake ganin baka da shi akwai wanda ya fika rashin sa haka ne
a talaucin ka ko da kake taimakawa Allah kenan ai to shi yasa al-latif Allah zai ba mu labarin kaf abin da muke shi yasa Allah madaukin sarki bai zama baya tare da kai ko ina kake nan ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min wala akthara illa huwa mahum aina ma kanu Allah ya ce idan mutum biyu ne suka zauna Allah ya ce ni ne na uku in su uku ne Allah ya ce na hudu in su ne Allah ya ce ni ne na biyar Allah ya ce in sun zama su miliyan na ɗayan ni ne Allah ya ce idan kai kadai ne Allah ya ce ina nan to shi yasa Allah ya ce al-khabir daga cikin sunan Allah akwai al-khabiru zai baka labari idan ka tsaya zaka yi karairayi a kiyama abin da yake cikin littafin daban abin da kake faɗa daban Allah zai ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun Allah ya ce ranar da bawa za ba shi littafi amma zai yi ƙarya Allah ya ce sai mu ce mala'iku ku zo ya musanta abin da kuka rubuta sai ya ce Allah dama haka wannan mala'ikan tun a duniya yana baya suna ka san Adam akwai ina yafiye musu kan insana akthara shay'in tajala dan Adam akwai musu Allah ya ce shikenan ka kare ta littafi ka kare ta mala'ika bari kai assessment da gabbanka Allah wannan bakin naka zai kuma kaman kumatinka Allah ya ce hannunka na rantsi da Allah wallahi tallahi billahi rantsuwa uku Allah ya ce hannun mu sai bayan dimme mu kai la hawla wala quwwata illa billah kafar mu Allah ta fadi ta duk in ka je ka za ta fada fatarka wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina dan adam zai ce ya fata ke me yasa kike fadan cewa rana kaza mun hada jiki da bace rana kaza an yi kaza da hannu da kafa da fata za su ce qalu an taqana Allahu alladhi an taqa kulli shay za su ce ai Allah da yasa komai yake magana kuma yaushe yasa muka yi magana wa huwa khalaqakum awwala marra gabar ka ce take ma wa'azi jikinka sai ce ma wa ma kuntum tastatiruna an yashhadu alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allah la yakathiran mimma ta'malun jikinka zai ma wa'azi ma lai haya ya ce maka kun kasance da a duniya ba ku sitircewa ba ku tunanin cewa Allah zai muku irin wannan tsiyan Allah zai tambaye ka zai tambayi hannunka zai tambayi kafarka ai ba ku san da hakan bane amma Allah ya ga muku a duniya dama za a zo wannan gabar in za ka yi sabo ka tuna da cewa akwai ran da za ka ba da bayanin saban in shaidan ya ce ma ka yi ka tuba ka tuna cewa fa Allah ya ce yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha ina gafarta wanda na ga dama ne in kai baka so da Allah ya ga dama fa in baka cikiya za ka yi nabbi ibadi wa anna azabi Allah ya ce a gaya bayina ka musu albishir ba su labari ni mai gafara ne tabbas amma a gefe guda Allah ya ce na da azaba mai radadi wallahi kar bawa ya tsallaka layi na inji Allah in bawa ya tsallaka layi na Allah ya ce ina da red line tilka hududullahi fala layin Allah ne jan layi ne ba a tsallaka shi duk wani iskanci kar tsallaka iyakar Allah ka rayu a halal kar ka je ma haram ka rayu a da'a kar ka je ma sabo ka rayu a daidai kar ka je ma rashin daidai ka rayu abin da Allah yake so kar ka je abin da ba Allah bai so ka rayu abin da annabi ke so kar ka je abin da annabi baya so duk za ka kare kan wannan idan tsautsayi watarin ya sa tsautsayi ya sa ka saba Allah sai ka nemi Allah ya yafe maka kai nadama kai alwala mai kyau kai nafila raka'a biyu da babu tunanin komai a cikin ta kai kuka da hawayenka ka roki Allah ya yafe ma rashin imanin mu ne yanzu kake ganin fa mutum zai yi babban zunubi shi astaghfirullah shikenan fa an gama Mustapha cikin magabata wani zai saba wa Allah da kuskure ya saba wa Allah yayi wata yana jinyan wannan saban zuciyar shi kawai bugawa ne bata yi ba za a ga ya rame ya kanjame ya lalace dinga tambaye shi me faru dinga cewa babu kawai yana tunanin me zai ce wa Allah in ya je lahira shin yana da ansar da zai iya gaya Allah yau shi ne ya yi kaza yau shi ne ya aikata kaza yau shi ne Allah ya ce kar ya yi yau ni ne abu kaza ya same ni ya rab ba zai yi bacci ba kaga ya gagara cin abinci
a abin da yanzu mu muke ganin wanda ya ninka shi goma ma is normal, in kai ma is normal. Allah ka ƙara mana imani. Da akwai ababen da suke da alaka da juz'iyat, akwai da suke da alaka da kulliyat. Allah yana tabbatar maka cewa babu wani abu duk kankantarsa da Allah bai san da shi ba, babu shi. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Allah ce babu wani abu da yake fakuwa ma Allah. Wannan abin a sama yake, wannan abin a ƙasa yake, wala asgharu min zalika. Allah ce duk kankantan abu, duk kankantarsa in ka raba kiyashi gida 100, shi kaman kiyashi gida 100, 1/1000 din kiyashi yake. Allah ya ce ina kallon sa. Ina kallon sa. Wala akbaru illa fi kitabin mubin. Allah ya ce duk girman abu Allah ya ce ina kallon shi. A wajen Allah babu wani wannan abin karami, wannan abin babba. Allah yana kallon komai, yana kallon kowa. Kuma a abin da Ubangijin ke kallo, dukkan abin da ke gudana akan idan Allah yake gudana. Wasna'il fulka bi ayunina wa wahyina, akan idan Allah. Inni ma'akum asma'u wa ara. Allah ya ce akan idona komai yake faruwa. Kiyashi ya ga yana tafiya, ana yana tafiya, wallahi akan idan Allah yake tafiya. Wallahi turuwa na tafiya akan idan Allah take tafiya. Kwarkwasa na tafiya, ka san kwarkwasa? Ka san kwarkwasa? Yawwa, akan idan Allah take tafiya. Duk wani abu da ka sani wallahi akan idan, babu abin da ba akan idan Allah yake tafiya, babu shi. Dan Allah ne yake ciyar da shi, Allah ne yake bashi numfashi, Allah ne yake bashi lafiya, Allah ne idan yayi jinya, Allah ne ya san yana jinya, kuma Allah ne zai bashi lafiya. Masana suka ce duk dabbobi da kake gani da kwari duk suna jinya. Amma yanzu waye ya taba gano cewa yanzu wannan cinnakar da take gidana alamanta bata da lafiya, bari su yi paracetamol ba ta 2 da safe, 2 da rana, 2 da daddare. Amma Allah ta fa ya san da ita, kuma Allah ta ne yake bata lafiya. A gida ne idan kana da rago yake gudawa, ya ci kashin bera, zaka mai treatment. Dabbobin da suke jeji fa suna jinya, Allah ya nuna wa dabba ta ci ganye kaza ta ci, kuma shine maganin ta kuma ta warke. Allah ya san da wannan duka. Allah ne yake komai sa, babu abin da Allah bai sani ba. Komai na faruwa ne akan idan Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce, malai ya ce anan wal mustahilat. Akwai abin da Allah ya san ba zai faru ba. Inda zai faru Allah ya san yadda zai faru. Wannan ilimin babu wanda yake irin shi sai Allah. Abin da bai faru ba kuma ba zai faru ba, inda zai faru Allah ya san ya zai faru. Wannan ilimin sai Allah. Ba zai faru ba, da zai faru Allah ya san yadda zai faru. Ba wanda yake wannan sai Allah. Shi yasa Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu an wa innahum lakadibuna. Yan wuta idan suka ji babbaka, wallahi yan uwa, wallahi mu kiyaye kar mu shiga wuta. Yan uwa mu kiyaye kar mu shiga wuta. Yan uwa mu kiyaye kar mu shiga wuta. Allah ka mana tsari da wuta. Duk abin da ka san wannan abin zai iya kai ka zuwa ga shiga wuta, wallahi billahi tallahi ka dauki mataki tsakaninka da shi. Ko me duk daɗin sa, wallahi ka dauki mataki wajen barin sa. Wannan abin zai iya hana ka shiga aljanna, na rantsi da Allah, duk daɗin sa ka hakura. Duk wahalar da zaka sha na barin laifin, wallahi wutar jahannama ta fi shi zafi. Duk wahalar da zaka sha na cikin jin daɗin abin da kake na da'ar, wallahi al'azim jahannama ta fi shi zafi. Da inda ka muke tafiya last karatu, wuta aka kunna a nan, magariba ne ma, wuta aka kunna fa a nan fa, tsakaninmu da wutar ya kai daga nan zuwa ‘yan kan taburman can, amma zafin wutan damu yake ni da alebor ne. Kawai wuta ce fa ana ƙona bola, ta fi daga nan zuwa wancan garin, amma zafinta yana damun mu. Kai na za ka fara jahannama. Ka ce kai kana ganin wai ruwa ta sha, a ina ta sha? Babu ruwan ma balantana ta sha. Babu. Shi yasa Allah ya ce wa inda za mu dawo da su duniyan, Allah ya ce ƙarya suke, la'adu limanuhu anhu. Allah ya ce abinda muka ce kasi za su sake ne. Wa innahum lakazu, Allah ya ce ƙarya suke. Me yasa? So za su ce okay, ai an yi walƙiya mun gani. Lahiran ma ashe an ji ana dawowa, ashe aya kawai. Idan muka je sai mu ce Allah a sake ba mu dama mu dawo. Allah ya ce to za su koma su cigaba da iskancin ne.
yasa Allah ya ce bazan dawo da su ba. Arna Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw hum muridun. Allah ya ce da na san suna da alkhairi a jiyar da su jiyarwa mai amfani, Allah ya ce da zan jiyar da su, amma Allah ya ce da na jiyar da su ma saƙon annabin. Allah ya ce za su kawar da kai ne suna masu juyawa, suna masu girman kai. Da haka Allah ya san abin da bai faru ba kuma ba zai faru ba, in zai faru ma Allah ya san yadda zai faru. Mu ci gaba. Malam sai ya ce wa annahu ta'ala wahidun, Allah fa shi ɗaya ne tilo fal fi zatihi cikin zatinsa, la nazira lahu. Allah bai da tsara. Wa annahu la yastahiqqu al-ibadata ghayruhu, kuma babu wani kuma bayan Allah da ya cancanci abauta masa, babu shi. Wannan maganar da malam yayi cewa Allah bai da tsara, shi yasa Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce saman nan Allah ya ce bayan Allah akwai wani Allah daban, da duk duniyan da saman da ƙasa duk da sun ruguji. Let me give you a clear example. Duk lokacin da kake da mata kake aurenta a gidanka, lokacin da ta bar layinta ta shigo layinka, gidan nan ba zai zaunu ba. Haka ne? Saboda ba a taɓa yin shugabanni biyu a waje ɗaya kuma zauna lafiya ba. Yanzu da ake rigiman sarakuna biyu ne a Kano, zaman lafiya ake ko rigima? Rigima ake mai. Yanzu a ce garin nan gwamna biyu ne, da zulum da wani. Yau gwamnan garin nan sai ya ce, zulum sai ya ce asabar nan akwai shara, ɗaya gwamnan sai ya ce ba shara, mu da Allah nawa za mu bi? Ka fito ka yi shara a zane ka ƙi fitowa shara a zane ka. Za mu dinga samun contradiction, ana ba mu directives in opposite ways, wanne ba mu da positive, wanne ba mu negative, sai ya zama muni a wahare. Shi yasa Allah ya ce fa subhanallahi, tsarki ya tabbata da Allah, shi ɗaya ne yake sarrafa kominsa, yake gudanar da kominsa. Kuma sai ya ce maka ce ne huwallahu ahad, Allah fa shi ɗaya ne, bai da abokin tarayya. Kai ka kalla, kawai a ce Allah ɗayan ma ya mafi daɗi. To yanzu idan allolin guda biyu ne, sallan azhar shi wannan ya ce mu yi raka'a 4, sai wannan ya ce mu yi raka'a 2, kuma aka ce kar mu yi azhar guda 2 a rana, ya za mu yi azhar? An hana mu a sallan farilla guda 2 a rana ɗaya, ba ya daka azhar 2 ba, ba ya daka lasa 2 ba. Shi sai wannan ya ce mu yi 4, mu yi raka'a 2, mu yi tahiyya, mu tashi mu bi mu sallama. Wannan sai ya ce mu yi 2. Na mai 4 za mu yi ko ne 2 za mu yi? Idan kai na mai 4 ka saba wa Allah me 2, in kai mai 2 ka saba Allah me 4, ko ba zai kai duka biyu ba dan su duka biyun Allah sun hana su. In wannan Allah ya ce to kai guda biyu, sai ɗayan ya ce kuma ɗaya za ka yi, in kai ɗayan wannan in kai laifi azabtar da kai zai, wannan ma azabtar da kai zai yi. Ya salam. The grass sofa. To shi yasa Allah ya zama guda ɗaya. Ai a hankalce ma kawai ka gane a kwakwalwarka ma Allah ɗaya ne, shine ilimi. To shi Allah madaukin sarki yace shi kadai ne bai da abokin tarayya. La yastaqul ibadatu ghayruhu, babu wani wanda ya cancanta abautawa sai Allah. Kowai ba magana abautawa mala'ika, ba magana abautawa annabi, ba magana abautawa kowa. La nabiyyin Musa wala malakun muqarrab, haka muke cewa a fiqh ba. Babu annabi da aka aiko, babu wani mala'ika, babu wani mala'ika. Ranar kiyama Allah sarki zai kalubalanci wanda suka bautawa mala'iku cewa shin ku ne kuka cewa waɗannan mutanen su bauta muku? Za su ce a'a, bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Ce mala'iku ku ne kuka ce waɗannan mutanen su bauta muku? Mala'iku za su ce a'a ya rabbi, ba mu bane, aljanu suka bautawa, ba mu bane wallahi. Mafiya yawan su Allah dama ba masu
imanin kwarai bane. Annabi Isa ma za a tambaye shi anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li ana aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa ya'lamu ma innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bi an a'budu allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Annabi Isa ya ce Allah ba ni bane ban ce ba wallahi. Shi yasa a ranar kiyama za a yi baram da kiristoci da Annabi Isa ya ce ba ni bane ban sa ku ba, kuma dai wallahi na rantse da Allah da ya busa min numfashi kowa ya san Qur'ani maganar Allah ce. Allah ne ya faɗa ya ce Annabi Isa zai ce bai ce ayi ba, bai sa ayi ba. Allah ne kuma ya faɗa ya ce Annabi Isa zai ce bai ce ayi ba. Allah ya sa mun dace. Da haka anan wannan malam da yake cewa wa annahu ta'ala wahidun fi dhatihi, kawai malam yana so ya gaya ma kalimatu tauhid ne. Kenan Allah ɗaya ne. Wahidun ul wallahu ta zo ai. Kenan la ilaha illallah. La ilaha nafi illallah ithbat. Kana cewa babu wani abin bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Wannan kalmar duk duniya ta fi kowace kalma albarka. Shi yasa manzo Allah yake cewa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Annabi yace mafi ficin abin da na faɗa ni da annabawan da suka zo kafin ni, manzo Allah shine la ilaha illallah. Tafi kowace kalma falala. Shi yasa manzo Allah yace afdalu dhikri la ilaha illallah. Mafificin zikiri shine faɗin la ilaha illallah. Wa afdalu du'a, mafi kololuwan addu'a mafi tsada shine alhamdulillah. Kace alhamdulillah ka gama addu'a. In ka bar roƙon Allah ka ta alhamdulillah ma kai roƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar mana ta bakin manzo Allah cewa ita ce al'urwatul wusqa, igiya mai ƙarfi da idan ka rike ta za ta kai ka zuwa ga gacci. Faman yakfuru bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Allah ya ce duk wanda ya kafirce wa dagutu shine dukkan wani abu da ake bauta kuma bayan Allah. Imma shedan ne, imma mutun ne in ya yadda. In bai yadda bai zama dagutu ba. Yanzu Annabi Isa bai yadda ba. Uzairu ai bai yadda ba. Duk annabawa Allah ba su yadda ba. Amma yanzu idan misali na zo na ce a bauta min, yanzu ni da na faɗa bauta min na zama dagutu. Ana bauta mun ban hana ba, na zan dagutu. An gane? Akan annabawa Allah madaukin sarki sai ta Ali Imran. Me Allah ya ce ma? Game da Allah madaukin sarki ya turo manzo sun mai kula lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimul kitaba bima kuntum tadrusun. Allah ya ce babu wani annabi ɗaya da muka turo wanda bayan zuwan shi yazo ya bige fara cewa mutane kunu ibadan li, ni annabin ku koma ku zan bayina min dunillah kuma bayan Allah, walakin Allah ce sai dai kunu rabbaniyina, ku zanto masu tarbiyya bima kuntum tuallimul kitaba bima kuntum tadrusun. Babu annabi ɗaya ce abota masa, babu annaba ba san kalmar da take nuna kusanci kusanta su da Allah baya so. Wani ya taɓa zuwa wajen annabi ya ce sha Allahu wa shita, annabi ce kai aj'altani lillahi niddan qul sha Allahu summa shita. Annabi ka so Allah ya so, ya ce kar ka kuskura, ba a jeranta Allah da bawa, ce ne Allah ya so sannan annabi ya so. Wannan ya halatta summa. Sannan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana kalimatu tauhid ita ce kaman kwatankwaciyar itacen dabino. In kaga itacen dabino tana da kama da la ilaha illallah kuma tana kama da mumini. In dai kai muminin kirki ne fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana an shiga majalisinsa. Manzala sai ya ce inna fil ghabati shajaratun. Manzala ya ce a cikin daji akwai wata itaciya, yadda sifar itaciyar take ta yi kama da mumini. Akwai wata bishiya, kai ba a jeji ba, akwai wata bishiya sifarta ta yi kama da sifar mumini. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallam suka tsindima bishiyoyin jeji
Abdullahi dan Umar yana zaune a wajen yace ni na fahimci itaciyar dabino ce amma nayi nauyin baki. Annabi ya ce kun ba da gari suka ce ba manzo Allah ya ce ai itaciyar dabino ce. Da Umar dan Khattab suka tura Abdullahi sai ce wallahi baba ni na san itaciyar dabino ce. Me yasa baka faɗa ba? Sai ce wallahi ya baba nayi nauyin baki saboda naga Abubakar na zo ne bai faɗa ba. Kai kana zo ne baka faɗa ba ni yaro din kamar kar in yi garaji. Yace ai da ka faɗa da na ji daɗi ai. Mana Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai da ya kwatanta kamanceceniyar mumi da itacen dabino kamanceceniya guda 20 inda kai kama da itacen dabino ba kama guda 20. Kalimatu tauhid ita ma haka alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan asluha na ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama tuti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsal. Allah ya ce ba ku gani ba kwatankwacin wata itaciya mai tarin albarka mai cike da albarka asluha thabitin. Allah ya ce tushenta jijiyarta a ƙasa yake a kafe wa far'uha fis sama. Allah ya ce amma reshenta yana sama. Amma kuma sai Allah ya ce tu'ti ukulaha kullu hin. Allah ya ce abinci da tana bada shi a kowane lokaci bi idni rabbi. Allah ya ce amma da izinin ubangijinta. Wannan kalmar fa wannan misalin kalmar tauhid misalin la ilaha illallah ne. Misalin la ilaha illallah ne. Shi yasa kake gani daga cikin zikirin da ake so ka lazimta a cikin rayuwarka ana so ka lazimci la ilaha 100 a rana minimum. Hadisi sahihain manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir guda 100 a rana. Annabi ce za a kankare mai zinubi 100 a bashi lada 100 a daga darajar shi daraja 100. Inda zai mutu a ranan ba wanda zai je gaban Allah da aiki wanda yafi nashi yawa sai mutumin da ya sama da nashi. A wata riwaya manzo Allah ya ce idan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu huwa ala kulli shay'in qadir guda 10 a rana. Annabi ce kaman ka samu larabawa ne tsatsan annabi sallallahu alaihi wasallam quraishawa guda 10 suna bauta kase suka yanta su. Yanta bawa ɗaya mafa aljanna yake baka fakku raqaba aw da'amu fi yawmin dhi masghaba. Yanta bawa ɗaya ma aljanna yake baka ballantana guda 10. Duk wani ɗaya fa in kai fa kaman ka yanta bawa ɗaya ne. Minti ne kai ka gama. A cikin baqiyatu salihat akwai ta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce kada ya dame ka ta kowace ka fara ɗaya ne wayar muwatta. Ana so shi sama ce wal baqiyatu salihatu khairun da rabbika thawaban khairun amala. Manzo Allah ya ce wayannan wanzazzu tabbatattu din su suka maka alkhairi da duk abin da kake burata a duniya. Allah kana yanzu idan mutum yana buƙatar miliyan 10 burinsa kenan wanda ya ce la ilaha illallah guda 100 ya fi wanda ya buraci miliyan 10. In da za a baka miliyan 10 wanda ya la guda 100 ya fi ka samun nasara. Don wannan abin da kake yi miliyan 10 an baka in kwananka kaɗan ne walalla ba lalle ka cinye ba. In an baka budget din dukkan duniya gaba ɗaya ma ba za ka je lahira da shi ba. Wa ga ji itumuna furada. Jiya na ga wani dan clip haka na wani ne yana bala'in san budurwarsa over ta mutu. Da ta mutu sai aka binne ta 23 years. Sai ya ce bari ya tona ya ciro akwatin ya bude ta ya ga wani hali take ciki. Budurwa ba ta yi aure ba, baturiya fa mace iya mace in kaga hotonta lokacin tana budurwa san kowa kin wanda ya rasa. Mai kyau iya kyau. Amma da ya bude akwatin lafiyar sarau, da ya bude saman akwatin cikin yadda ka san an kwaba gawayi ne da zuma haka ta koma. Yadda ka san an kwaba gawayi da zuma kawai haka ta koma, wani abu ne kawai hakan nan ba kyan gani a shimfiɗe. Da yana kwashewa da hannunsa yadda ka san mutum yana kwaso irin wani mixture wadda irin
ba daɗin gani. In yanzu wannan matar na da kuɗi na ya mata amfani a wurin? Kai ma wata haka za ka zama, ni ma haka zan zama, na yadda ban yadda ba, na rantse sai na zama, na rantse sai ka zama. Minha khalaqnakum wa fiha wa minha taratan ukhra. In dai ba Allah ne ya tsare ka ba, yace kasa ba za ta ci naman ka, akwai bayan Allah in haka. Annabawa kasa ba ta cin naman su. Manzo Allah yace Allah ya haramta annabawa, Allah ya haramta kasa cin naman annabawa. Idan dai ba kana cikin wadda Allah ya so yace ba za ta ci naman ka ba kai, to shine aka yi free. Amma ba haka ba, a sa ka a baka awa 48. Kwana nawa kenan? 2. Idan aka je gane ka ba za a yi ba. Fuska gajiya ta canja. Ana sa ka a rami awa 7. Ana sa ka a rami awa 7 cikinka ya kumbura. Kafin awa 12 cikinka ya fashe. Tsutsotsi sun fara aiki. Tsutsa da ka sani, tsutsa mai sunan tsutsa ta fara aiki. Duk sanda kake yawa mutum ka bude ma sai ka rufe. Da Allah ya ce a rufe mu a wajen gata Allah ya mana. In an bar mu a gidajenmu ma tsutsa ce za a fara gani duk a dinga kwashewa da tebur. In yanzu ka mutu aka ce ba za a binne ka ba, barka anan ake kallon ka. Kwana 2 zaka canza kama. Kwana na 6 na 7 zaka yi wari, ka fashe, ka kumbura, tsutsa su fara cin cikinka ta hanci ta baki, duk tsutsina su fara fitowa. Naman nan ana kallo ba wanda zai taba shi, da kanshi zai zagonye ya zube, fuskar ta koma skeleton, jikin ya koma skeleton. Kashi shi kadai zai fara marmashewa in ba abin ne ka ba ma. Wari kadai sai ya samu an ji an binne ka. Idan mutum zai mutu a unguwan nan, mutanen ƙarshen kwalta masu warin ya dame su. A duk mun gani ma a unguwan nan. Yawwa, ba ma jimtilo ba, a unguwan nan ma mun gani. Ai katuna ya kai shekara yanzu nawa? Ya kai shekara 8 ko 7 ko? Mutuwan kafintan nan mana. Kwanan shi 1 ne ba, kwanan shi 2 ne ba. Shekara 3 ne wuce ne ko? Ya fi shekara 3? Kwata-kwata kwanan shi 2 ne ba. An ya bar ƙasa ma? Mutum ya mutu ba a sani ba? Kwanan shi 5 ba? Yau wasu ba? Sun fara fitowa ba? To irin wannan haka za ka zama a cikin rami. Shi yasa idan ka bi Allah babu ruwanka da wannan tsutsar. Dama gangan jikin na ƙasa ne, dama ƙasa ne. Amma ranka yana aljanna, yana shawagi. Manzo Allah ya ce kai da ka san fitila haka rayukanka a sura tsuntsaye. Wannan dama ƙasa ne fa ba kai bane. Ran dama shine kai. Ran yana cikin aljanna. Kawai da za ta shi kiyama ne za a hada jikin a dawo da ran a hada dan ka je ka samu cikakkiyar ni'ima. Shine kawai, amma ba haka ba, wannan dama ƙasa ne. Ƙasa ta karbi kayanta, ran shine kai din. Allah ya sa Allah kai mu aljanna. Idan bawa ya rike kalmar tauhid, kalmar la ilaha illallah a duniya, har a kabari za ta amfane shi. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ne yake tabbatar da harshinan masu imani da faɗin la ilaha illallah a duniya, hakan nan a lahira. Allah ne zai baka dama a kabari idan mala'ika ya zo ya tambaye ka man rabbuka, in ka haddace qawaidi ka haddace a banza in baka da imani. Duk an samu haddace muna yara ai. Mana ban san dai lokacin ku wasu mala hali ko, amma mu age mates mu duk an sa, wallahi muna yara duk an samu haddace. Dole fa malami ne zai dinga zuwa da wata tsohuwa tana zuwa gidanku da mamarka da ku za a sa ku a gaba. Idza jaa malakani, idan malaiku guda biyun sun zo maka fa qula idan idza qalu laka idza mata al-abdu ne farko yayin da bawa ya mutu. Ja wani malakani ka tana wala sun gida fa gida ake bi. Wai idan ka haddace sai a ƙarshe sai mai kawaidi ne ba, yace idan wai ka haddace wai zaka aminta daga azabar kawai, shi ya tambaye in ka haddace a lahira in juwa. Yuthabbitu Allah, Allah ne zai baka dama ka ansa idan kai na kirki ne, in kai na banza ne, ko ka haddace a banza. Yuthabbitu Allah, Allah ne zai tabbatar da diga digin. Allah ya samu gane. Hadisin fa mai rauni ne, yana cikin bulugul maram ba. Ya Abdullah, wa idza ja'aka al-malakani, wa amfani da zata masa.
in Allah bai tabbatar da shi ba duk an ba da labari ne ku ne waje labarin an gane Allah ka to sai mu tashi wa anna jami'a rusulihi salawatullahi wa salamu alaihim musaddiqun kai akwai na tsallake